mu barkanmu da haka. Wani ɗan siyasa ya ɗauki nauyin kula da lafiyar Sani SK, wannan shahararren ɗan drama. Sanannen ɗan wasan kwaikwayon nan dai, Sani SK, da ya jima yana fama da jinya. Ya samu wani ɗan siyasa da ya ƙudiri aniyar taimaka masa ta hanyar ɗaukar nauyin kulawa da lafiyar shi. Malam inuwa waya, ma'ana wanda ake wa laƙabi da waya, wanda ake kira da raba gardama, shi ne ya ɗauki nauyin kula da rashin lafiyar da shi Sani SK ɗan dago yake fama da shi. An bayyana cewa tun bayan jin rashin lafiyar da shi wannan mutum yake fama da shi, wato Sani SK, Malam inuwa waya ya yi takanas ta Kano, ya yi tattaki har gidan Sani SK ɗan dago, inda ya duba shi kuma ya yi masa alkhairi. Nan take ya ɗauki nauyin kulawa da lafiyarsa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Jin daɗin haka ne mutanen unguwa suka nuna murnarsu, sannan 'yan wasan kwaikwayo su ma abokanansa suka nuna farin cikinsu akan wannan al'amari da ya faru. An yi godiya sosai, an yi wa wannan mutum addu'a ta gari. Sai mu ce Allah ya bada lafiya, Sani SK, Allah ya baka lafiya. Kun saurari wannan labarai ne daga wannan channel ɗin tawo mai albarka. Idan ka subscribing tun a baya, muna so ka like ka sharing bidiyon mu. Idan kuma baka subscribing ba, muna so ka danna mana subscribe